ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa don sanin sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Assalamu alaikum al'umma, barkanmu da waye gari. Duba da za a ga kun jima ba ko fita ban ba daga cikin gida. To ina so in dan ba mu haƙuri ne a takaice akan wannan abu. Mutane musamman mutanen gari, da Allah a yi haƙuri. Wallahi ban faɗi wannan don ɓata wani sana'arsa ba, ko don wani ya so ni ko wani ya ƙi ni. Duk na san za a samu wannan. Duk wanda zai faɗi gaskiya ya san abin da zai biyo ba. To wa'annan duk da kowa yake ta wannan bai kai bai magana, wannan dalili ne. Kusa in zaɓe to sai ga wanda bai kai ba ma ya zagi shugaban ƙasa. Ba komai, wannan ɓarin da Allah zai kula da shi. Duk wanda ya sharri ya san me zai tarar, duk wanda ya faɗi alkhairi ya san me zai tarar. Ni da Allah ya sani har na gama maganan nan ban kama sunan wani na zage shi ba. Wanda na kama sunansu misali ne da abubuwan da suka faru. To duk wanda ya san ya kama suna na ya ƙazafi waye wannan, dukkan kowa ya damu, kowa ya baccinsa da ido biyu. Allah ne zai kula da wannan ɓarin. Ni kuma abin da na faɗa wannan gaskiya ta ce da na santa, kuma mutane ku yi haƙuri, kar ku ga na faɗe ta gasar. Wallahi duk biyun da na kama sunansu ba wanda ba mu taɓa zama da shi personal kan maganar gyaran masana'anta. Mun zauna da shi Ali, mun zauna da Falal. So na lura personal mun yi magana, na lura abin ba zai kai ga a gyara ba ne. To gara mu an karar da mutane, an yi da Ciroki, an yi da wani manyan MP sun fito suna neman taimako, duk an yi da su ana ƙaryata su. To gara mu faɗa mutane gaskiyar magana. So a yi haƙuri da mu. Sannan ita kuma wannan mata, mu da dayayyan nawa dai da ake ta gani muke ta wannan, mun yi decide in dai har ka kunce abinci ne yake kawo ta nema ta ci. Farko mun ware mata naira miliyan 2 ta je ta fara jari kafin mu ga me Allah zai. Za mu ba ta naira miliyan 2 ta je ta ja jari mu ga me Allah zai. Nan sai an da wani taimako za mu dinga yau. Wannan in dai abinci ne ke kawo ta masana'anta, neman abin da za ta sa abinci. Allah ya ba mu tsawon rai kuma ci gaba da dafa mana damu. Sannan kuma duk wanda yake ganin me ake cewa kaman ɗazu ana ta turo min da bidiyo fati ta ɗan jima a masana'anta. Dan lokacin kinkan da suna tana ciki. Duk wani abin da fati take yi ba wani abu bane ba, in mutane sun kalle shi ya yi kama da abubuwan da ya kamata a ce tana buƙatar, kamar yadda na bibbi maganganun ta furta tana buƙatar taimako. To ita ma wannan maganar ta ja mata a zo a karɓa mata, a yi committees da za su karɓa mata miliyan 1 su san sana'ar da za su ɗora ta a kai. Ni na yi alƙawarin zan ba ta miliyan 1. Maganar da ta yi kuma in tana ganin me ake cewa ne, ita ma Allah zai kula da wannan maganar. Amma ni ba wani abu tsakanina da wani abin nan, kowa ya baccinsa da ido biyu. Wannan duk abin da take, ni na fi tunanin kaman abu ne, tunda abu ne na rashin ban dai sani ba, amma ita mai bi ta iya bayani da kanta. So ni zan ba da miliyan 1, ita ma a je a nema mata jari. Allah ya bamu dacewa duk inda muka shiga, Allah ya riko da hannunmu. Kuma ina fatan jama'a da masoya da waye fawwala wa Allah rayuwa. Ni dai a yi haƙuri. In dai gaskiya ta zo ne matsalar, ban san da nake faɗar ta wallahi. Kuma kar ku yi tunanin gobe ma ku ji, duk da dai yanzu na san ni ba ɗan Kano ba ne, dama can ba ɗan Kano ba ne. Kawai dai mutane suna mana kuɗin goro da su muna ɗauka.
inda mai biyayyenmu a ciki yan uwanmu a ciki, amma ni ban fito daga nan na fito sai na gefe amin. So kaga ba da ita nake makalewa ba, kawai dai za a yi Kaniyu ta jama maganganu, ko ka je nema aure ka ga ana ta rigingimu, kuma wallahi ni ko auren mutum na je nema aka ji ni ga inda nake aka ta tiki aka hana ni, wallahi ban taba jin haushi ba. Asali wanda ya yi wannan ma burge ne yake, dan ganewa ne oke ashe mai tarbiyya na da ɗauka, ko a ce ai mawaki ne ko ai, wallahi ina mugun jin daɗi. Kawai zan tsaya in miƙa wa Allah lamarin, sai ka ga har sai ya wanke ni kuma an bani auren. Alhamdulillah. Duk wanda zai faɗi kuma wai ya ce wai ya san rayuwa ta yadda take ciki shekara 5 a Kaniyu da yake ƙarya yake, kowa ya sani shekara 5 zuwa yanzu ba wanda ya san yadda nake rayuwa. Abokaina an san su, duk ba wanda yake a cikin Kaniyu, su suke bi na su ce nan, wannan na ɗan baku ne kaɗan daga ciki. In ma wani zai iya fitowa ya ce kaza ya ce kaza, kowa ƙarya yake, ba wanda yake faɗin gaskiya, kowa yana faɗan sarransa ne saboda maganar bindi da tashi. Kuma wannan ya ce na ce in matan Kaniyu sun za a sa su a fim a duk ban kowa ya koma, in dai mutum ba a cikin rashin nutsuwa ko fushi yake